Ban yi tunanin akwai ɗan adam ɗin da zai aikata wa ɗan adam ɗan uwansa irin wannan mummunan aiki mai cike da zalunci da rashin tausayi ba. Gidan Sarauta episode 4 ya ci gaba ne a ofis ɗin principal inda kowa ya hallara har Prince Bello yake jin mamaki akwai irin wa'innan mugayen mutane haka, har ya ce wa Malam Salihu baba ya kuma ce masa matsalar su yau ta zo ƙarshe, za su ci moriyar ilimin Bintu. Sai muka gansu a mota a hanyar su ta komawa gida, suna murna, suna nuna farin ciki, suna yabawa Prince akan taimakon da ya musu. Daga nan sai aka nuna mana gidan Sarauta inda Prince Bello yake ƙara jinjinawa akan abin da aka masu Bintu. Ana cikin haka sai ga kiran waya ya zo mai. Prince Bello ya ce a ɗauka a kuma sa shi a amsa kowa. Aka ba shi bayani akan waɗanda suka aikata wa su Bintu wannan abu. Aka mashi bayani akan mutanen da suka aikata masu Bintu wannan rashin mutunci. Prince ya ce a ƙara bincike a gano abin da ya fi jan hankalin shi a duniya. Daga nan sai muka ga gidan su Halima. Bafade yana tambayan su gidansu ne ko kuma gidan haya. Har yana tambayan su rushe shi za a yi ko kuma gyara shi. Har ya ciro wa'insu 'yan kuɗaɗe ya basu, suka mai godiya sai ya tafi. Sai gidan Prince Bello inda muka ga maman shi tana tambaya ya ta ga Prince din yana murmushi. Sai Ahmad kuma ya bata labari akan duk abin da Prince ya masu Bintu, har suka ɗan yi hira da raha kafin Ahmad ya tashi ya tafi. Daga nan sai muka ga gidan su Kaka da Babanshi suna magana da fadawa. Kaka na cewa a tambaye su, har baban yana cewa a caje su. Da sun ki amma daga baya sun yarda, har suka shiga falo. Suna magana akan gidan da za a siyar musu da yake zaune a ciki yanzu. Dada dai ya ƙi siyarwa, amma kuma Kaka ya dage ma baban akan a siyar. Da har sun tashi za su tafi fadawan, amma kuma sai Kaka ya janyo hankalinsu suka zauna. Daga nan suka je suka yanke shawara akan kawai a siyar musu da gidan, a musu kora da hali ta yadda da su haƙura su tafi su bar gidan. Suka yanke ma gidan kuɗi naira miliyan 300. Sai muka ga gidan su Halima su Bintu kowa na cin abinci, amma Malam Salihu yana cewa kuɗin da aka basu za su biya hanyar gidan su Halima saboda taimakon da suka musu. Daga nan sai muka ga Kaka da Babanshi suna magana akan kawai a musu kora da hali. Suka zuga ma gidan kuɗi, suka yanke shawaran kawai a siyar da gidan naira miliyan 300. Ana gama haka sai muka ga Bintu da Halima suna magana akan Prince Bello. Tana mamaki akan taimakon da ya musu, har tana ce ma ƙawarta ita ta kama da san shi ne. Amma Halima ta ce mata a'a, saboda yawancin 'yan mata haka suke ji. Sai muka dawo gidan su Kaka inda suke magana siyar da gidan akan kuɗin da suka yanke. Su kuma suka yadda, suka ce sun amince sun siyi gidan a haka. Har suka kira waya akan a tura kuɗin gida da kuma kuɗin TV naira miliyan 1. Ana haka sai muka ga Prince Bello ya zo gidan su Halima inda Bintu take, yana cewa gobe zai ɗauke su a kai su wani guri. Daga nan sai muka gansu a mota suna hanyar su ta zuwa inda Prince ya faɗa musu za su je. Ana haka sai suka shigo cikin gidan su Kaka da kayansu. Muka ga su Kaka suna shirye-shirye na barin gidan. Kawai sai suka ga su Malam Salihu ne suka shigo. Ya ce wannan ba na kore shi daga gidan ba? Sai ɗaya daga ciki ce wannan yanzu shine mai gidan da kake zaune a ciki. Da Kaka da Babanshi kuma suka kalle shi cikin mamaki, cikin wani irin kallo dai. Wannan ne ƙarshen shirin namu. Mun gode. Dakata da Allah. Wayannan su ne masu gidan nan.